Rolling action. Muna nan address ɗinmu shago na 4 na 5 gidan na Baba Badamasi layin Bayajidda. Muna nan sai kun zo jama'ar Najeriya da kaya ratata, lefe, suna, komai da komai za mu yi maka a nan. Kuma muna ba da kaya arha a sauƙi. Raga-raga muna nan tare da ku jama'ar Najeriya. Salamu alaikum. Shikenan? Recording action. Na suna komai muna nan tare da ku. Ko taron family ba. Muna nan tare da ku. Muna tare da ku a kodayaushe maka kauta ba ɓata lokaci. Zabin ku shine na. Saya ko tsari ko da ɗaya ne. Muna bayarwa. Gode. Court. So ai sai na karshen ku. Na? Kai. Ai, Kai kawo sa kai ku tsaya ku koma. Rolling action. Muna nan address ɗinmu shago na 4 na 5 gidan na Baba Badamasi layin Bayajidda. Muna nan sai kun zo jama'ar Najeriya da kaya ratata, lefe, suna, komai da komai za mu yi maka a nan. Kuma muna ba da kaya arha a sauƙi. Raga-raga muna nan tare da ku jama'ar Najeriya. Salamu alaikum. Shikenan? zabin ku shine na. Recording action. Na suna komai muna nan tare da ku. Ko taron family ba. Muna nan tare da ku. Muna tare da ku a kodayaushe maka kauta ba ɓata lokaci. Zabin ku shine na. Saya ko tsari ko da ɗaya ne. Muna bayarwa. Gode. Court. So ai sai na karshen ku. Na? Kai. Ai, Kai kawo sa kai ku tsaya ku koma. Rolling action. Muna nan address ɗinmu shago na 4 na 5 gidan na Baba Badamasi layin Bayajidda. Muna nan sai kun zo jama'ar Najeriya da kaya ratata, lefe, suna, komai da komai za mu yi maka a nan. Kuma muna ba da kaya arha a sauƙi. Raga-raga muna nan tare da ku jama'ar Najeriya. Salamu alaikum. Shikenan? zabin ku shine na. Recording action. Na suna komai muna nan tare da ku. Ko taron family ba. Muna nan tare da ku. Muna tare da ku a kodayaushe maka kauta ba ɓata lokaci. Zabin ku shine na. Saya ko tsari ko da ɗaya ne. Muna bayarwa. Gode. Court. So ai sai na karshen ku. Na? Kai. Kai kawo sa kai ku tsaya ku koma.